Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatuhu mai sauraro. Barkanka da zuwa wannan tasha ta mai albarka. Yanzu nan muka samu labari cewa 'yan bindiga sun je har gida sun ɗauke mahaifiyar dan neman takarar nan wato AA Zaura. To amma mai sauraro kafin mu je ga labarin kai tsaye. Barkanka da zuwa wannan tasha ta mai albarka mai suna Labarai Top TV. Kamar dai kullum yadda wannan tasha ta mu mai albarka ta saba kawo muku zafafan labarai. To yau ma wannan tasha ta mu mai albarka ta leko wani batu na 'yan bindiga da suka sace mahaifiyar dan neman takarar nan wato AA Zaura. Amma kafin mu je ga labarin kai tsaye, dan Allah mai sauraro idan wannan shine zuwanka na farko ka danna subscribe kuma kana ka danna mana alamar kararrawa don samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun tsora. Dan ta haka ne idan ka danna subscribe kuma ka danna alamar kararrawa za ka samu sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun tsora. Mun gode da kallon wannan tasha ta mai albarka mai suna Labarai Top TV. Bari mu dangana ga labarin kai tsaye yanzu nan. Yanzu muka samu labari cewa 'yan bindiga sun je har gida sun ɗauke mahaifiyar dan neman takarar nan wato AA Zaura. Yayin da 'yan jarida suka shaida mana cewa sun je har gida ne suka ɗauke ta su biyar da bindigo. To amma mai sauraro muna tare da cikakken wannan bidiyo a wannan tasha ta mai albarka mai suna Labarai Top TV.